Malam Dauda. Malam Mandal. Malam Dauda ya gida. Ya harkoki. Lafiya lau. Ya kasuwa. Alhamdulillah mai za siya. Mai za ba da alfishi da. To. Kai man. Sauri. To man Dauda. Yawwa. Ya yanayi? Ka yanayi fa ana dinhi. Ko na ba kwa dinhi. Ayo kaman ya mu goma din. Ba su na ai su suke ba su da. A gode Allah ma Mandal. Gaskiya haka ne. Haka yake. Kuma gaskiya ba harkar taku ba. Ko leda biyu za sama. Ɗaya ma ta isa? Ɗaya ma ta isa ba ɗaya ma. To. Ba ne sauri. To gahi. Sauri. Kai ana ne. Ma Mandal wannan ne haka. Ko magani ne kaya? Na wani magani ba mai kama da yanzu? Mai ne mana kuma. To ai man ne na ya saboda abin da faru jiya. Na aiko yaro ya sha mai a gurin ka tahi ba dai da wuri ka tahi ba? Da wuri na tahi ba. To abin da ya faru ne ya yi sanyi. To man ne na turo a siya aka ce mun wai ka tahi. To a hakan ne kawai ne na ga dan wake kuma a hakan na shiga. To yasa ni ce to bara da safe zan zo in sai man nan in bihi da hi gaba ɗaya an suka ta zan haɗu.